Shirin tafiya ne zani zahar garin Adamawa, gari na Fulani na shida suna da karamci 'yan mata. Ranar Litinin na tashi da safe ne zaunawa, ina ta tunanin zan tafiya na yau shirya. Na je ne wanka kaya na yi gogewa, na ɗauko takalma da agogo hulata. A shirya abinci da safe gidan mu ban mantawa, na ce da umma da abba garin Adamawa ni zan kwana. Bayan na shirya na yi fitowa gida da jakata, kanina sun yi fitowa gida su nemi ni fata. Muna ban kwana zan tafiya hawaye fuskata, na ce musu zan dawo sati na gaba talata. Abokai na sirka ni tashar da zan hawa mota, su ce mina yi tafiya ba mutuwa ba mi ban kwana. Muna a cikin mota tafiyar mu mun dau hanya, direba ce addu'a za mi tsarin kan hanya. Salati 10 ga annabi addu'a muka shirya, muna tafiya firar mu muke muna tuna baya. Mun yi gari can nesa jama'a na kasa kaya, direba ce mana mi sallah mu samu abincin mu tattauna. Bayan mi ida sai muka dau hanyar Adamawa, muna tafiya firar mu muke muna darawa. Ana haka ta sai ga mu cikin garin Adamawa, muna fa isa a tashar motar mu kai sakowa. Direba ce mini M Nasir Allah ya sarewa, tunanin ni da nake a garin Adamawa ina zan je kwana. Ana haka sai na kira Fatin madiyar Adamawa, wanda ce mata gane garin ku ina ne za mu haɗewa. Ta ce mini ai a gari na jime ta suke zaunawa, waya ta fasin ne ta kusa ta daukewa. Na ɗauki jakata ne hanyar jime ta da gaggawa, ina hanya kidnappers sun ka tare mu biyo labarina.